Yadda farashin man fetur yake a da kuma yanzu. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu. A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da jeri ko kuma bayani akan yadda farashin man fetur yake a da kuma yanzu. Ina nufin yadda farashin man fetur ya yi ta hauhawa tun daga lokacin mulkin Yakubu Gawon zuwa yanzu. Don haka mu je cikin shirin, wanda ni Abdulrahim Yusuf zan gabatar. Mutane suna ta damuwa ganin yadda farashin man fetur ke ta hauhawa. Wannan yasa muka yi duba kuma muka iyo tariyar baya, sannan za mu nuna muku yadda farashin yake a da kuma yanzu. Don haka, ga jerin yadda farashin man fetur ɗin yake tun daga kan lokacin mulkin Yakubu Gawon zuwa yanzu. A shekarar 1966 zuwa 1975, a lokacin mulkin Yakubu Gawon, an sai da litar man fetur a farashin kwabo 6 zuwa kwabo 8.45, sai kuma a lokacin Janaral Murtala Muhammad a shekarar 1975 zuwa shekarar 1976, inda aka sai da man fetur a farashin kwabo 8.45, inda har ya kai kwabo 9, sai kuma lokacin Major General Olusegun Obasanjo a shekarar 1976 zuwa 1979, inda aka sai da man fetur daga kwabo 9 zuwa kwabo 15 har da ɗigo 3, sai kuma lokacin Alhaji Shehu Shagari a shekarar 1979 zuwa shekarar 1983, inda farashin man fetur ɗin ya ƙaru daga kwabo 15.3 zuwa kwabo 20, sai kuma a lokacin mulkin Muhammadu Buhari a shekarar 1983 zuwa 1985, inda man fetur ɗin ya tsaya bai ƙaru ba a kwabo 20, sai kuma lokacin mulkin General Ibrahim Badamasu Babangida, inda man fetur ɗin ya yi ta ƙaruwa daga lokaci zuwa lokaci, inda ya tashi daga kwabo 20 zuwa kwabo 39 a shekarar 1986, sai kuma ya sake ƙaruwa daga kwabo 39 zuwa kwabo 42 a shekarar 1988. Bayan haka ya sake ƙaruwa a shekarar 1989 daga kwabo 42 zuwa kwabo 60 a motoci ko kuma abubuwan gwamnati, inda a shekarar 1991 ya tashi daga kwabo 60 zuwa kwabo 70, sai kuma lokacin mulkin Shonakan a shekarar 1993, inda man fetur ɗin ya tashi daga kwabo 70 zuwa naira 5, sai kuma a lokacin General Sani Abacha a shekarar 1993 zuwa shekarar 1998, inda shi ma farashin man fetur ɗin ya ta canzawa. Da farko farashin man fetur ɗin yana naira 5 ne, sai kuma ya sauko ya dawo naira 3 da kwabo 25 a shekarar 1993, sai kuma ya sake tashi daga naira 3.25 ya koma naira 15 a shekarar 1994. Bayan nan ya sake saukowa daga naira 15 zuwa naira 11, sai kuma a lokacin General Abdulsalam Abubakar a shekarar 1998 zuwa shekarar 1999, inda farashin man fetur ɗin a shekarar 1998 ya tashi daga naira 11 zuwa naira 25, yayin da a shekarar 1999 man ya sauko daga naira 25 zuwa naira 20. Kuma a lokacin sake mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, inda shi ma farashin man fetur ɗin ya ta canzuwa, wanda a ƙarshe aka sai da shi naira 75. Sai kuma lokacin mulkin Umaru Musa 'Yar'aduwa a shekarar 2007 zuwa shekarar 2010,
wanda ya rage farashin man fetur ɗin daga naira 75 zuwa naira 65. Sai kuma lokacin mulkin Goodluck Jonathan a shekarar 2010 zuwa 2015, inda shi ma farashin man fetur ɗin ya ta canzuwa, wanda a ƙarshe aka sai da shi naira 87. Sai kuma mulkin Muhammadu Buhari daga shekarar 2015 zuwa yanzu, inda farashin man fetur ɗin ya ta canzuwa, inda yanzu haka ana sai da litar man fetur a wasu guraren inda kudinta ya kai naira 400. Cibiyar Shifa'ul Umma Islamic and Traditional Herbal Medicine 3-in-1 na gabatar muku da ingantattu kuma nagartattun magungunan musulunci da na gargajiya, wanda masana kiwon lafiya suka tabbatar da ingancinsu. Cibiyar Shifa'ul Umma Islamic ta shirya tsaf domin kawo muku magunguna na dukkan cututtukan da kuke fama da su. Ina masu fama da ƙanƙancewar gaba, ina masu fama da bushewar gaba, ina masu jin zafi yayin al'ada ko rikicewar al'ada, ina masu jin zafi yayin saduwa, ina masu fama da fitar farin ruwa a gabansu, ina masu fama da rashin haihuwa, ina kuke masu fama da cutar sikila ko ciwon daji, ko kuma masu fama da ciwon olsa ko ciwon zuciya, ina masu fama da ciwon suga ko hawan jini ko ciwon ƙoda. Shin kuna fama da wata larura wacce aka kasa shawo kanta? Ina mata wanda suke fama da matsaloli daban-daban ko kuma wanda suke buƙatar gyara jikinsu? Maza ku garzaya Cibiyar Shifa'ul Umma Islamic and Traditional Herbal Medicine da ke jihar Nasarawa, unguwar Yarima da ke hanyar Orange Market, masallacin Kwano. Ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan nombar: 081 67 68 83 64, ko kuma 070 36 73 29 98. Sannan muna aika magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode. Jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon